Aisha. Aisha. Na? Ina kuɗaɗe na. Wani irin kuɗi? Ban gane wa irin kuɗi ba. Kuɗi ne ku da kika sani kuɗi na kuɗaɗe na. Ta ne ban san ka aje kuɗi ba ai. Ai na ka aje kuɗi. Kar ki raina mu hankali. Ya za ki raina mu hankali da girma da hankali na? Da Allah ba ni kuɗi na. Wallahi tallahi ban ɗaukan maka kuɗi ba Nasir. Wallahi ban ɗaukan ma kuɗi ba. Kina nufin ba ni da hankali ko kuma na koma shaye-shaye ne? Ko kin taɓa ji na shaye-shaye? Amma dai na san kafin ka aure ni ka yi bincike kuma an tabbatar maka da cewa a dangin mu babu ɓarawo. Ban ce kin taɓa yin sata ba, kuma ban taɓa ji kin yi sata ba, amma wannan karan wallahi kin canja hali. Ki ban kuɗi na kawai. Ta yaya za a yi kai tunanin zan yi maka sata? Wallahi in na je na dawo baki fito min da kuɗi na ba, wallahi gidanku za ki tafi. Saboda ni na fi daraja kuɗi akan komai. Assalamu alaikum. Waye ne? Ibn Ali Rudman. Aramin lakabi da garba mai shayi. Gaga ina zuwa dan Allah ina zuwa. Ke kuma abin da nake so in gaya miki wallahi billahi in baki fito min da kuɗi na ba, in na dawo wallahi sai kin tafi gidanku. Saboda ni ba a min haka. Haba Nasir. Da Allah ina zuwa. Ke kuma zan fita in je in dawo. Wallahi kafin na dawo ki tabbatar da cewa kin fito min da kuɗi na. In ba haka ba ko wallahi gida za ki tafi. Na gaya miki. Assalamu alaikum. Akramaka